danna subscribe kana ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mai daga zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Nasara TV. Amma mene ya faru a gurin, ko kuma in ce me jigon ma taron ma gabaki daya? Wai ka san cewa an aiko takarda an sauke HOD? Wow! Abun farin ciki kuma abun bakin ciki. Ka san dama na jima ina muradin kujerar nan ta HOD. Fortunately sai gashi dama ta zo min cikin sauki. Kamar ya abokinka ba aka sauke ba. To ba ma wannan ba, an kawo sabon HOD ba ana ce masa Mahadi. Ina wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Apart from me, there's no any HOD again. To ya za ka yi kenan bayan an riga an kawo? Wallahi sai na kashe shi. Kaga Umar, ka zo na gaya maka mafita mai sauƙi. Ni a ganina bai kamata a ce tun daga yanzu ka fara ɗaukar mataki ba. Ka riƙe Mahadi a matsayin abokinka. Ta yaya kuma zai zama abokina? Me hikimar haka? Baka fahimta ba ne ba, wannan shine takun sanda. Idan ka ga jikinsa yayin da ya ɗauke ka aboki na hakika, sai ka fara zamarwa da jikinka, sai ka masa abin da ka ga dama a wannan lokacin. Kaga kenan kana da damar zama HOD Sanadin rayuwata cikin sauki a wannan lokacin. Kana ganin hakan yayi? Sosai ma kuwa. To, shikenan zan yi ƙoƙarin yin hakan. Na ji daɗin shawararka. Shikenan sai mun haɗu. Bisa kayan da yayi yawa. Haba umma, 'yan wa'annan kayan ƙauye fa za mu je. Ai ba na so su rena ni ne. Dole sai da ɗaukar wanka. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Mama ina yini? Lafiya kala ya gida. Har kun fara shiryawa kenan. To kuma na ga an yabi kadewa, ku da za ku je kwana ɗaya kuma an yabi kadewa. Na mutumiyar ka ce. Ka ai na san ta ita gunin canza canzan kaji. Tana so a ce ta je ta cire wannan ta canza wannan ba ruwanta. Allah sarki, yar autana. Ai yar To amma gashi yanzu za ku je ƙauye. Kuma ni ma za mu yi tafiya da ni da mai ɗakina. Ba lalle ne ku dawo ku same mu ba. To, fata na Allah ya tsare ka, Allah ya kiyaye. Allah ya raba ka da duniya lafiya. Amin amin. To ka kiyaye. Muku za mu je kawai mu sha fura da nono. Gaskiya ne amma ai da ni ya kamata ma a yi tafiya nan. Kan ka je kawai aka tarwasa mana ƙauye. A hawa ma ai ba akwai ina muke nuna aikin mu ba yi. A'a gashi na alamu ya nuna.
Nafisa ma tsoron ka take ji. Za ku shiga ƙauye da ke da Nafisa. Su Nafisa iyayen wanka. Shi yasa aka ƙinƙimi jaka aka saka ta gam da kaya. Za a je a dinga cirewa ana canzawa 'yan ƙauye suna gani. Gaskiya ne, ya yi kyau ba matsala. Amma bari mu fita waje. Ita ma za ta rama ai. Sai ta rama akan mai ɗakin kan Allah. Sanadin rayuwata. Nafisa, da Allah ta shi ki ɗauko mu ba wani fu. Bismillahi Allah. Sanadin rayuwata. Sanadin rayuwata. keke kuma a kan. Karɓar nan in ban ɗauke shi ba, ji a gani. Ba ta nimu, keke sai ka ce re. To wannan da hidaran na ma duk daidai ne ai. Tunda gaskiya kai lamarin ka sai dai Allah. To an gaya maka ni kazami ne, in je keke na ya ɓaci. Akwai sama da kazantar da shiga kwata da kai da kafarka? To ai ni zan wanke keke na kwan ya ɓaci ma ran nan ma da ya ɓaci ma an arara da ya ɓaci ma da ƙyaran samun wanke shi amma ni ko ina wanke kafata da take. Suraya ke ma kin zo gidanki ne? Yana ciki ne ko kuma sun shirya? Wallahi ba ciki yanzu nan na shigo ne ma. Gashi kuma na kira numban su ma a gashi. Ko da yake ina ganin har zan je ma makaranta na dawo kafin na dawo sai na zo sai na raka su. Bari na ji to sai an jima. Wala bacci ne dan dauke ni ka san yanayin yau da gobe ranka ya dade. Amma tun ɗazu ina ma magana sai ka ce bishiya na samu? Ka san mutanen ne ranka ya dade sai su yi ta wucewa ba za su baka ko sisi ba. Mutanen ne babu tako. To ai haƙuri mana. Ai haƙuri. Ba wanda yake dan baka ko na shinkafa da wake haka. Wallahi shiru ne kowa idan ya zo hannunsa kam maimakon suna dan mana wannan yanda ke tsatsado. Kuma ga ka baro kawai amma ai mu tun da muna da tausayi mun san muna da wannan yaran. Ga don wasu abubuwa ka sai abun nan. Ai haƙuri ana haƙuri Allah ya saka baka. Allah ya saka baka. Kai dan kai dade fa kuɗin nan wallahi kaga yanzu wannan ko jaki na in na samu yana saya wa dusa amma mutane kun rinka zuwa hannunku kamkam ya kace hannun yan dambe haba
Wa'annan daga ganin su ma masu nema ne, su dai ga nan a haka a riga amma kana ganin su ko sisi babu. Allah yi mana. Sanadin rayuwata. Barka da zuwa sa. You are highly welcome to our school, Malam Mahadi. Barka dai. Thank you so much. How are you doing? But can I know my master name? What? I'm not your master. Count me out of that fact. I'm your secretary. Sunana Umar Muhammad. Sakatarenka na department ɗin da ka fara aiki ko kuma in ce za ka karɓi aiki yanzu. Masha Allah, duk da cewa ma na ji ka faɗi sunana. Ni kuma sunana Mahadi Ali. Tun jiya nake ta ƙoƙarin mu haɗu da kai, amma kuma ba mu haɗu ba. Sai gashi kuma Allah ya kawo ka cikin sauƙi. Wallahi abubuwa ne suka yi yawa. Amma ina roƙonka wata alfarma. So ina sauraron ka. Wace alfarma? Ina ganin me zai hana mu zama abokanai, abota kuma ta amana. Ba matsala. Ai yanzu ma ina ganin mu abokai ne. Tunda dai kaga ban san kowa ba a makarantar nan. Face Jabir Muhammad. Wato wanda yake aiki a nan sama. Jabir? Jabir ai shi ma abokina ne. Na san Jabir. Wai bai san Jabir ba a makarantar nan? Duk staff nan ba wanda bai san Jabir ba. Insha Allah. Gaskiya na ji daɗi. Na ji daɗin haɗuwa da kai. Congrats to see you. Na gode, ina sauri ne ma zan tafi. Shikenan. Zan je a wani abokina Nasir to yau yake kokarin tafiya America. Shi ne zan je na raka shi sama hanga ina. Shikenan ba matsala kuma ni ma akwai wasu ƴan tsare-tsaren yanayin ayyuka namu da ya kamata a ce ka gani duk da dai ya kamata a ce ka ɗan huta kafin ka fara sanin. Ai ba wani hutu. Tunda dai abu aiki dai sai ma da. Shikenan hakan ya kyau. Very za ka gane bambancin da ke tsakanin aya da tsakuwa. HOD ko? Shikenan ka samu kujerar HOD ta dan wani lokaci kalilan. Balaraba ya haka? Sanadin rayuwata. Nuna damuwa. Kin za ki farin ciki za mu yi tafiya. Za mu tafi turai ai bai kamata a ce fuskanki ya canza haka ba, haba da Allah. Ki dan warware fuskanki mana. Wallahi ina tunanin rabuwa da gida ne. Ke banda abinki ba? Ai inda za mu je ma gida ne. Assalamu alaikum. Bai kamata a ce Abu alaika salam. A'a, kai dan halal. Ai yanzu nake cewa zan kira ka a waya saboda ka san shirye-shirye muke. Ko baka kira ni ba ai dole ne. To bismillah zauna mana saboda abokina abubuwan ne sai a hankali komai ya taɓarɓare in ya Wallahi ni ka ga ni kaina na. ka gani to shi ne kawai Wallahi to za mu dauka. Bari na dauka muku kasan. a haba ai ka fi karfin haka ai So ba na ba tana daukan kaya. ba matsala Ba matsala ka fi wallahi. karfin haka Ba matsala wallahi.
alƙawarin da muka yi da Allah karka shi ke da mu waya da kai saboda ka san yanayin tafiya Balaraba fa ya kamata dai a daina Balaraba shi kenan jiran na ba ce da su da ba ce shi kenan ne sai ka kenan na gode yawa babatin na fasa ko za a ce nan ba da raifansa tsarin zubin ki daidai ne ya kama zuciya ta ne sanadin rayuwata sanadin rayuwata To ka ajiye wayan mana ka ci abinci. kin gani Nasiru ne yake ta mun korafi wai akan bai zo nan ɗaukan auren ba baka ba shi aibun ba kenan ba wai bashi ne bane ba kisa sun tafi training din su kuma yanayin aikinsu da zarar an buƙace ka dole ne ka je ka babu wani dojin da za a ci da za ka yi amma dai gaskiya ka yi laifi saboda bai kamata a ce daurin auren ka guda a ce Nasiru bai zo ba amma dai na faɗa miki ai ba laifi na bane yanayin aikinsu ne ya zo da haka kin ga kuwa dole ne ya ji shi ko ba haka ba idan kika ga irin haka kawai dole ce ta saka shine kawai sosai ka gyara wanda ya kamata a ce ya zo kan sabgar ka dole ya zo saboda shi ma ka ga fa abokinka ne na kusa sosai haka ne kam amma fa kin ga su Jabir ma duk ba su zo ba Gobe dai ba abin yarwa ba ne ba haka ne kam yanzu dai babu abin da zan ce wa Allah sai godiya da ya bani ke a matsayin matata duk da gwagwarmayar da aka sha kawai da su gani ce alhamdulillah annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya da yake cewa a duniya mata'un wa kai mata'uwa mar'atin saniya wato shi jin daɗin duniya gaba ɗaya su ɗan kaɗan ne sai dai mafi jin daɗin shine ka samu mace ta gari da fi na sami mun samu juna dai gaskiya ya gani ni na fi dacewa da wannan samu ba ke ba kai kanka ka sani gabaki ɗayan mu za mu yi wannan godiya ga mahaifinmu so kamar yadda ke ma kice rayuwa ta amma ana magana da me ka dace muka dace dai gaba ɗaya na dace dai ko Allah ni fa ko da a ce mutuwa idan za ta ɗauki mutum tana sanar da shi da na ce idan za ta ɗauki ɗaya daga cikinmu ta haɗa ga baki ɗaya kamata yin tashi in tafi bayan da zan yi dole na barka ka tashi ka tafi amma da yadda zan yi aikin nan nawa ne ma kwata-kwata lokacin awa nawa ne ma na cirin da ba wani ɓata lokaci ba yanki daina wani damun kan giwa da shi ne ki ɗaukar da kan sanin ki Sanadi a wani sashen ya haddasa damuwa. Sanadi a wani sashen ya haddasa jituwa. Sanadi
Allah ka amshi du'a'in mai warka. Ya Allah, shiga rayuwarta a duk inda za ta kasance. Sai na dawo, ki kula min da zanki. Tanimu fa kwata-kwata baya fashintar komai a karatun nan. Tara ka tayi min shiru. Ni ne kake gani na koyar da jakai, na koyar da burrai. Tanimu, ina watan ka gane karatun namu ne yau. Malam ba na gaya ma ba. Sanadi idan ya auku zai saka zautuwa, wani ko sanadin ya zo ya haddasa karuwa. Salamu alaikum. Me kawai barka ne? Nawa ne kuke so da kai? 1,100. To abin da nake so yanzu ka ajiye min guda biyu. Sannan kuma ka zuba min guda 7 a leda. To da zan kai zan ɗan kai gida za a toya kafin nan zan dawo idan na fito na karɓa. Amma da Allah ka ga ka ɗan zaɓa min 'yan manya-manya saboda wannan ku na ga duk yawanci za a ga wasu kanana ne. Ni a ganina bai kamata a ce tun daga yanzu ka fara ɗaukar mataki ba. Rayuwata. A matsayin abokinka. Kai. Gaskiya anya. Gaskiya abin nan ba zai yi ba. Ta ma za a ce wai he na jira mun kulla abota wai yayi wani yadda da ni tukunna. Kai. Gaskiya ina tunanin ɓata lokaci ne. Yana cin angwanci. Bari in kira shi. Hello Mahadi. Hello Umar. Ango ka sha kamshi. Gaskiya ne, wato har da tsokana kenan ma. Lalle ni ko na sha kamshi sosai ma. To ya amarya? Amarya da kake tsokana yanzu ma na baro ta na tsaya ta wanki. Na dan je na dan samo wasu 'yan koyi ne za a dan toya. To yanzu kana gida ne ko kuma kana wani wuri daban ne? Na ga baka shigo makaranta baiwa. Wallahi yanzu nan na dan fito ne na dan siyo koyi za a dan toya mu. Amma yanzu nan ma ga na kusa zan sha kwanar ya. Ya kai? A kawai na ga ban ganka bane. To sai yaya ko za ka kalle ni? Ai nan da sati guda ma ina jin ba zan bar amarya na koma nan ba. To shikenan nagode, sauri ma nake gida zan shiga wallahi zan dan kai mata kayan nan. Nagode.
Ango ba? Ƙwarai kuwa za a sha angwanci kuma za a ci gaba da shan angwanci. Dan kai mata kayan nan. Na gode. Nasir ne yake ta min wai ban haƙuri don bai zo daurin auren nan. Ai ba haka muka fara ba. Katsi? Kotun. Ka sai da kyamarar nan ba ita da hannunka. A ni dama ya zai yi. Ba zan san ka rike. Kawai sai wannan rike ta. Ta fi biyu ba ta ba. Action. Hamma. Hamma yangedi.